akwai wani bidiyo da aka wallafa a kafafen sada zumunta irin dai social media wanda wasu mutane suke kallon kamar keci a wannan bidiyon. Me za ki faɗa dangane da wannan bidiyon? Gaskiya shi bidiyon na ya Abdul yadda ka gan shi ne ma haka na gan shi kwatsam sai aka turo min a waya ina shiga sai na gani. To abin ya ban mamaki. Na ga mace kamar mu ɗaya da ita amma san ba ni bace a bidiyon nan. Abin na fi kwana 3 ina mamakin shi tun kafin abin ya fara yin trending. To na ƙawayena suka runga turo min, ƴan uwana suka runga turo min, Amani ya haka ta faru kaza da kaza. Nace musu wallahi ba ni bace ba, amma ka san mutane in an nufe ka da sharri kawar dutse in an jefa maka shi in dai an saita shi wajen ka to dole sai ya same ka, sai dai ka yi haƙuri ka yi addu'a Allah zai fidda ka gamu. Kina nufin a wannan bidiyon ke bace baki san da shi ba? San ba ni bace. Da shirin mutane ne su suna ganin kawai irin za su bata min suna, to bi sunan da suke gani na da shi ni ba shi ne a gabana ba. Bana irin tunanin ko in zama celebrity irin kowa. Amani ni hasali ma in na fita in na ga wannan ya ce la ka ga Amani sai in ta mamaki. Sai baki san ma an san ki ba. Ni har yanzu fa bana ganin kaina wai star na fi kowa a Kano. Kaga yanzu dai a halin yanzu dai ni nake trending, amma ni har yanzu ban ga wai kaga mutane su abin da suke hangowa daban, ni ku gani nake yi komai ba komai bane ba. Bana ganin kaina wai celebrity irin, saboda bana ra'ayi bana sha'awar social media. Kaga yanzu ni yanzu ka gani ba yaban kai ba. Masha Allah tabarakallah. Kaga yanzu in na so in shiga film ba film inda ba za a saka ni ba ko ba abin da zan ce zan yi a hana ni tunda na kai ba wai ban kai ba, amma ni ban da ra'ayin ku. Shekara na 18 sana. Samantahir sana. Kun gani shekara 18 kafin ki zo Kano ma baki wuce shekara 16 ba kenan. Lokacin da kika zo Kano yanzu ne kika cika shekara 18. Masha Allah tabarakallah. Kamar da yadda kika faɗa yanzu ke Amani, ke yanzu ke menene irin burinki irin a rayuwa? A rayuwa?